Hello, welcome to Malay International TV. Today, my great viewers, I'm going to focus my attention on 3 words. Firstly, let me start with always. Always spelled ALWAYS. Always. Wannan AL din nan ana rubuta shi long sound. Always. Wanda so da dama muna cewa always. It's okay, but always is the correct one. Always kana nufin kamar kowane lokaci. I always wake up early. Ina tashi da safe kowane lokaci. I always wake up early. Ina tashi kowane lokaci da wuri. I always wake up early. The second word, seldom. Seldom and rarely are synonymous. Seldom spelled SELDOM. Seldom. Say rarely. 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 Kamar ba kasafai ba. Ba safai ba ko ba kasafai ba. Misali baka cika tashi da wuri ba ko ban cika yin wani abu da ban cika yin kaza ba, yake amfani da rarely ko seldom. Wannan na ba ku dama ku sata a cikin sentence da kanku. Seldom da rarely. Thank you very much. Bye for now.